wannan tasha African TV a faɗin duniyar nan ina muku sallama. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Yau za mu taɓa wani abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Wato babu wani abu a rayuwar ɗan adam da za ka nemi Ubangiji ya ma face kana yin sujada. Da yawa daga cikinmu za ka ga idan muka zo sallar dare, minti ɗaya minti biyu sai ka ji ƙirjinmu ya kasa ɗauka. To wani motsi za ka yi? Idan ka zo yin sujada misali haka, kana yi sai ka ji ƙirjin ya riƙe, kuma kana munajati da Ubangijinka. To wani training za ka yi hannun su ɗauke ka, ƙirjin ya ɗauka? To ku biyo mu yi ku ga yadda ake yi. Sa hannunka, za mu ringa lankwasawa, ƙirjinka sai ya kusa taɓo ƙasa ka ɗauka. Mu yi guda 30, mu yi 10. A hankali za mu fara 10. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kashi 1, saura kashi na 2 da sauri za mu yi. Bismillah. 1, 2, 3. Ku ringa ɗagowa da sauri saboda ƙirjin. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saura kashi na 2. Ku kula masu kallon mu, kar ka ja min haka, kawai haka za ka tsaya daidai saintin kunnanka inda za ka yi sujjada. Kaga ba kai haka ba, haka. To za mu yi da sauri guda 10. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bai kallo ya kaji. To sai abu na biyu, a dai yin sallar wani training za mu yi, musamman masu zaman tahiya. Za ka ga idan sun zo zama sai dai ka ga mutum ya yi haka, sai ya ɗago. To idan dai za ka bi wannan tasha mai albarka African TV, za ta nuna ma yadda za ka zauna sosai saboda ciwon gwiwa. Yanzu abin da nake so mai kallon mu, buɗe min kafa ka haka. Ka ga inda na buɗe tawa? To kai ma buɗe. Kakkai haka da takalminka, ɗan yatsan za ka kifa, sai ka buɗe. Kwantar da ɗan yatsan. To sai ya zamanto in ka zo zaman tahiya haka za ka yi da ƙyar sai ka ɗago. To yanzu in kai wannan training ɗin, in Allah yadda za ka ringa zama, mu riƙe kwankwaso. To mu je a hankali, je ka, tsaya a haka. Za ka ji zafi, ƙirga 5, 1, 2, 3, 4, 5, ɗago. Ƙara tafiya. Na san ba za ka je ba lokaci ɗaya, ƙara ƙirga 5, 1, yi haƙuri Alhaji, na ga ƙiba ta yi ma yawa, daure, 2, 3, 4, ɗago Alhaji. Sai na 3, mu je a hankali, daure. Na san kana jin zafi, Hajiya, na san kina jin zafi, daure. 1, 2, 3, ɗago Hajiya. To idan ka yi wannan sati 1, sati 2, a sati na 3 ga yadda za ka yi. Mu je a hankali, mu je. In Allah da ranar za ka zauna ya kaji gwiwar, to sai ka ɗago. 1, mu je 2, mu je 3, mu je 4, mu je 5, mu je 6, mu je 7, mu je 8, mu je 9, mu je 10. Zauna to. 1, 2, 3, 4 da 5. To a sati na 3, sati na 4 sai ka yi ƙoƙari ka kwanta kamar yadda na kwanta. 1, 2, 3, 4, 5 sai ka ɗago. To masu kallon mu, na ga lokaci yana ɗaga mana hannu. Ku biyo mu a wani satin insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da kawo muku yadda za ku motsa jiki ku samu. A ci gaba da kallon wannan tasha African TV3. Ni Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal nake mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.